soyayyarki ta shige raina, na kasa gane menene yake ta damuna. Ashe a kogin ƙaunarki na tsunduma 'yar amana, ba ni tsoron kowa a akan ki zo mu dan zauna. Za na ɗauke ki a jirgi don mu je ƙasar Ghana, ziyara zumunci daɗi ne da shi kina jina. Iko na Allah yau dai ba ma cikin rana, suna nawa da naki suna kamanni da juna. Idan na duba ban ganki barina yana guna, ya ki bude bakin kin baki kankanar kauna. Sanyi da zafi yanayi ke nake wa baitina, abinci in banci ba ai a saboda ke kina. Ke kadai ni na amincewa ki kama hannuna, ki ja ni duk inda kike so ki ce a kalbina. Kin shiga kwakwalwa ta kin hargitsan tunanina, a zurfar ki gata da kanki kin sakan a yatsana. Idan na kwanta bacci raina da ke nake kwana, ke na baiwa soyayya ke ce madubina. San kini ban aure ba, gabas da yamma na duba ni ali na san ban gaike ba. Samin kishi ne riba, in ba da ke koda na kwanta ba zai yi wudin yau bacci ba. Akan ki ba zan tsoro ba, ba zan so a kushe min ba. Wanda duk ya bata na kiran ki ba za na sassauta mai ba. Ya ilahu mun tuba, mai ya fa laifi babba. Na gode Allah da ya banke mu je dan mu gaida sabba. Soyayya ruwan zuma, in ka sha sai ka bai masoyi. Da abin da zance sai na sa da ke azance na, kin zammani ne na zama ke babu ban kwana. A yanzu ni ban da kamar ki ke na bai wa sirrina, ke kadai ce a gare ni da zaki share kukana. A yau ni zanen je dan in sanar da dangina, a daura auren mu gaba ɗaya dan akai ki dakina. Hoton ki ko yaushe shine abin dubana, fuskar ki ne a gare ni ita zan mu dubina. Ban amince kowa ba ya ganki sai idanuna, ni da ke alkawarin da muka yi in ganki a gidana. Tsaf da ke kallon ki yana ɗauke kallona, abinci in kin ciki bani da kanki nima in tauni. Soyayya ruwan zuma, in ka sha sai ka bai masoyi.